To masu sauraro kai tsaye daga nan Mike Express Online Radio, kuma a daidai wannan lokaci muke samun rahoton wato tashin gwauron zabi da biredi wato yayi a daidai wannan lokaci, inda al'umma suke kokawa musamman ma wannan yanki na karamar hukumar Kibiya. Kai tsaye mun samu tattaunawa da wani wanda yake da wato alhaki akan wato raba biredi, ko kuma in ce mai sana'ar harkar raba biredi a karamar hukumar Kibiya, inda ya bayyana kalubalen da suke fuskanta bisa wato wannan tashin gwauron zabi da biredi a daidai wannan lokaci. Kai tsaye bari mu je ga wato tattaunawar da muka yi da wannan bawan Allah domin ya gaya muku halin da ya tsinci kansa, ko kuma in ce halin da suke ciki a daidai wannan lokaci. Farko dai mai saurari zai so sanin cikakken sunanka. Sunana Bashir Haruna Kibiya. To Ma'am Bashir, ko me kake ganin ya jawo matsala ta wannan tashin gwauron zabi lokaci ɗaya da aka ji biredi yayi a daidai wannan lokaci? Gaskiya mu kanmu bamu ji daɗin irin abubuwan da yake faruwa ba, sakamakon dalilin haka ya sa ma an rage cin biredi musamman a ƙaramar hukumar Kibiya sakamakon hauhawar farashi na fulawa da yake hauhawa. Kuma babban matsala, su 'yan kasuwa suna cewa kamfani ya ƙara musu kuɗi, alhalin kuma wani zubin ba ƙari ne na kamfani ba. Ya kamata, muna kira ga gwamnati, wannan gwamnati mai adalci, ta sa ido akan 'yan kasuwa game da yadda suke gudanar da kasuwancinsu. Magana ta gaskiya, jama'a suna cikin wani irin yanayi wanda dole a tausaya musu, musamman yanayin yadda abubuwa ko ina hauhawar farashi ta abun nan. So don haka muna kira ga hukuma ta sa ido ta kuma kawo tallafi ga masu gidajen biredi don su samu su gudanar da wannan sana'ar. Saboda da sai ka ga wasu suna buhu 20, amma sakamakon tsadar fulawa da yake faruwa bai fi su yi 15 ba ko 12. Kun ga wannan ya nuna cewa wannan tsadar ta shafi kowa da kowa akan harkar sana'ar biredi. To a matsayinka na wanda kake wannan sana'a ta harkar raba biredi, ban sani ba kowanne irin kalubale kake fuskanta sakamakon wannan tashin gwauron zabi da biredi a daidai wannan lokacin? Gaskiya ne, ina fuskantar kalubale musamman ga biredin da muke sai da shi naira 80, yanzu ya koma naira 100. Sai dai ɗan 200 ne ma dai da muke sai da shi yana nan akan farashinsa a haka. Amma duk da haka muna samun ƙorafi. Ta dalilin haka ne ma gaskiya muka daina yin saki, sakamakon ribar a haka take tafiya. So don haka ina kira dai ga wannan gwamnati mai adalci ta tausaya, ta tallafa a gidajen biredi musamman waɗanda suke ƙaramar hukumar Kibiya. Wai ta fuskar misali al'ummar gari, ban sani ba ko akwai wani koke da kuke, ko kuma in ce kamar wato kamar ƙorafi da kuke fuskanta daga al'ummar gari akan wannan tashin gwauron zabi da biredi a daidai wannan lokacin? Gaskiya dole muna fuskantar abubuwa na matsaloli da yawa. Wani akan ƙarin nan ma ya daina sayan biredi, sannan kuma mu ma ba ma jin daɗi saboda kullum so kake in ka ɗauka ka sai da shi. Wannan shine abin da zan iya cewa a game da wannan al'amari. To daga ƙarshe me kiran ka ga su al'umma musamman wanda suke ta'ammali da biredin a koda yaushe, da kuma ita kanta hukuma wato gwamnati? To na farko dai duk gaba ɗayan mu dai dole mu tashi mu koma ga Allah, saboda duk wani sauƙi yana tare da Allah, yana wajen Ubangiji. So don haka mu ta istighfari, mu gyara halayenmu, sannan kuma jama'a su sani cewa ba wai ra'ayinmu ne kawai haka kawai mu ƙara kuɗin biredi ba. Duba da tsadar fulawa ne, kuma kowa ya riga ya san yadda rayuwar ta kome ya zama tsada. So don haka ina kira ga al'umma mu yi haƙuri zuwa wani lokaci, daga lokacin da aka ce gwamnati ta tallafa ko kuma ta janyo hankalin 'yan kasuwa su rage fulawa, to mu ma daga lokacin za mu rage kuɗin biredi. To kamar waɗanne ɓangarori kake raba biredi misali a wannan sana'a taka? Yawwa, ina raba biredi ga ɓangarori da yawa musamman a cikin ƙaramar hukumar Kibiya. Sannan kuma ina yin kuɗi da shi wajejen su Tamaru, su Daka Tsalle, su Tum, su Wareware, su Tauro, su Kofar Lemo, su Binja. To mai sauraro, ta bakin ɗaya daga cikin masu wannan sana'a ta biredi kenan, wanda ya bayyana halin da al'umma, ko kuma in ce kokawa da al'umma suke yi bisa wannan tashin gwauron zabi da biredi a daidai wannan lokaci. Kana kuma da ƙarshe ya kira ga su al'umma da a koma ga Allah bisa wato wannan tashin gwauron zabi da ba ma iya biredi ba, komai ma yayi a daidai wannan lokaci, tare kuma da kira ga ita hukuma da ta taimaka ta shigo cikin lamarin, ko an samu wato sauki a wasu
al'amuran na rayuwa. Da fatan za ka ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin mu da wani wato baƙon a wani satin. To ai dama haka ne, domin kuwa an ce komai yayi zafi maganinsa Allah. Da fatan Allah ya sa za mu koma ga Ubangiji gaba ɗaya. Ya Allah, wannan mashasharu da suke faman damun al'umma Allah ya yi mana maganinsu, domin a daidai wannan lokacin ina tunanin ba ma iya biredi ba, kusan komai za ka ga na rayuwa yana ƙara hauhawa, farashi yana hauhawa, wanda kuma wannan hakika in dai aka ci gaba da tafiya a wato irin wannan yanayi, wani lokacin zai zo wanda za a tsinci kai a wani hali na ba daɗi. Domin a kwanakin nan ma idan ban manta ba, ƙungiyar masu sai da gurasa rehin jihar Kano su ma sun yi wato, ko kuma in ce sun tafi yajin aiki, wanda hakan ya sa al'umma da dama ba su ji daɗi ba, musamman ma wanda suke ta'ammali ko kuma in ce suke hulɗa da gurasar a daidai wannan lokaci, duk dai sakamakon tashin gwauron zabi da fulawa ta yi a daidai wannan lokaci. To mu dai fatan mu Allah ya shiga lamarin, Allah kuma ya sa al'amuran su samu daidaito. Kai tsaye daga nan Mike Express Online Radio Kibiya kuke tare da Muktar Awwal Yaro a zango na biyu na tsarin gabatar da shirye-shiryenmu, wanda a daidai wannan lokaci nake wato shirin bankwana da ku, inda zan miƙa a ragamar wato jagorantar shirin zuwa ga wato ɗan uwa abokin aiki Ashir Gambo, journalist, jihar Jigawa, birnin Dutse. Da fatan za ku kasance tare da shi, wanda zai kasance tare da ku har misalin karfe 6 na wato yammaci ko kuma in ce na magariba. Da fatan za a ci gaba da kasancewa. Kuma sauraro kar dai ku manta, da misalin karfe 12:30 akwai ƙayataccen shirin na wato mai tallashi ke da riba, wanda ya saba kawo muku al'amuran da suka shafi tallace-tallace a nan ƙaramar hukumar Kibiya. Da fatan za a kasance domin jin mabambantan farashin kayan masarufi da sauran wato kayan abinci a ƙaramar hukumar Kibiya.